Su waye Men in Black? Kalmar da yana nufin masu baƙaƙen kaya. Wasu jami'an tsaro ne da ake zaton cewa aliens ne jinsin indigo wadda kuma aka fi sani da tall white. Wasu kuma na ganin su a matsayin ruwa biyu, wato rabi mutane rabi aliens. Kamar da yadda sunan su ke nunawa, ko da yaushe suna sanye da bakar coat da bakin wando da bakin takalmi sau ciki, a wasu lokutan ma bakar malaba da kuma bakin gilashi. Dogwaye ne kuma babu alamun fara'a a tare da su, kuma kusan dukkaninsu kamannin su iri ɗaya ce. Fasalin fuskar su da kallon su na saka matsananciyar kaduwa ga duk wanda ya hada ido da su. Aikin su kuwa shine ziyartar duk wani mutum da ke bincike a game da alien ko kuma yake da wasu muhimman bayanai da suka shafi aliens, kuma sukan yi wa mutum matsananciyar barazana da kisa, nakasawa ko kuma taɓa lafiyar iyali. Duk dai suna yin hakan ne domin kada mutum ya kuskura ya fitar da wani bayani da ya shafi aliens. Kuma suna zuwa ne a matsayin jami'an tsaron gwamnati, har ma sukan iya nuna wani farin ID card wadda ke dauke da kalmar security a jikinsa. Kazalika ba sa amfani da cikakken suna, sai dai lambobi a madadin suna. Suna da matsanancin karfin iya sarrafa zuciyar mutum domin ya yi musu dukkanin abin da suke so. Sa'an nan sukan kwace duk wata hujja da mutum yake da ita. Idan ma abin ya zo da rahin sa'a, har sukan iya tafiya da mutum su batar da shi har abada. Kai dai kasance tare da tashar mu ta duniyar mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da zakulo muku labaran ababen al'ajabin duniyar mu. Ina nufin iya labaran ababen al'ajabi kawai. Ƙungiyoyin adana manyan sirrika da ba sa son gama garin mutane su san da zaman aliens a cikinmu suke fafutuka wajen daƙile duk wani bayani da ya shafi aliens ta hanyar shafuɗa sahihin labarin gaskiya a cikin na ƙarya, dude don su janye hankalin mutane daga fahimtar gaskiya a game da rayuwa. Kuma waɗannan ƙungiyoyi su ake zargi da samar da Men in Black. Akwai bayanai da yawa a game da waɗannan halittu, amma dai yau muna tafa ne da wasu daga cikin bidiyoyinsu wadda kafaffun kyamarorin tsaro da sa ido wato CCTV suka ɗauke su a yayin da suke gudanar da ayyukansu na sarrafa mutane ta hanyar gusar musu da tunani tare da matsar bayanai da kuma kwace duk wata hujja da suke da su. Shirin wasan kwaikwayon Men in Black wadda ya dinga cika gidajen majigi a shekarar 1997 an gina shi ne bisa ga kwaikwayon waɗannan jami'ai. Ga wasu daga cikin irin bidiyoyin da kyamarar ta ɗauka. Na farko, wannan bidiyon wata kafaffiyar kyamarar sa ido da tsaro ce ta ɗauke shi a wata ma'aikatar shari'a da ke zaman kanta a babban birnin Anchorage da ke jihar Alaska. Za ku ga wanda ake zaton cewa Men in Black ne ya dufafo teburin wata mata kai tsaye. Da ganin alamun wannan mata hankalinta bai kwanta da wannan bako ba, kuma duk da dai ba a iya jin me suke cewa, hakan bai hana matar ta yi ta zaro bindiga kirar pistol a yunkurinta na kare kanta. Sai dai ina tuni jami'in ya gusar mata da hankali tare da sa ta ajiye bindigar, kuma ya sa ta ɗauko kyamara daga cikin jakarta, sa'an nan ya ta sake ta suka fice. Bayanai da yawa na nuna cewa tun daga wannan lokaci ba a ƙara gani ko jin labarin wannan mata ba. Labari na biyu, a watan Mayun shekarar 2005 a cikin hotel ɗin Sheraton da ke Niagara Falls a jihar New York, za ku ga yadda wasu Men in Black suke shigowa. Bayanai na nuna cewa sun kawo ziyara ne ga wani ma'aikacin hotel ɗin da ke ikirarin yana da hujjoji game da shu'uman jirage wadda ya tattara kuma yake son sanar da mutane. Kamanninsu duka iri ɗaya ne, kuma mutane na bada labarin cewa matukar ka haɗa idanu da su to tabbas jikinka zai baka. Wannan dalili yasa mutane suke ganin cewa ba mutane bane. A labari na uku kuma, wannan bidiyon ya samu ne daga hannun wani mai gadi da ke aiki a wani kamfani da ke birnin Liverpool na kasar Birtaniya. Ranar 3 ga watan Janairu da misalin karfe 3:30 na yamma, kyamarar tsaro da sa ido ta ɗauki hoto na ƙarshe na wani ma'aikacin ma'aikatar wadda jami'in Men in Black ya ziyarta mai suna Liam. Kyamarar ta nuna lokacin da Liam yake zaune akan kujerarsa, kwatsam sai ya ji an kwankwasa masa kofa, inda bai wata baita ya buɗe. Yana buɗewa kuwa sai ga wani Men in Black ya shigo. Bayan sun gaisa kuma Liam ya koma kan kujerarsa ya zauna, inda shi kuma wannan Men in Black ya tsaya a gabansa. Bayan sun fara maganganu kenan, sai wannan jami'in tsaro ya ɗauko wata na'ura mai kama da cocilan ya haska masa. Kamar ɗaukewar wuta, sai ga Liam ya zama raƙumi da akala. Za ku ga inda Liam ɗin ya tashi ya je gun da jakarsa take, ya buɗa ya ɗauko wani abu ya ba wannan jami'i. Daga nan shi ma jami'in ya tasa ƙiyarsa suka fice daga cikin ofishin, wadda shi ma wannan shine gani na ƙarshe da aka yi masa. Abokanan Liam na cewa babu shakka sun ga ya ɗora wasu hotuna na wani shi'umin jirgi da ya faɗo wadda ya ɗauka a cikin jeji yayin da yake yawon miƙa ƙafa na ƙarshen sati. Bisa ga haka abokan nahi ke zargin cewa Men in Black ne suka tafi da shi. A labari na 4, wannan bidiyon ba ni da cikakken bayani mai yawa a kansa, amma dai alamu na nuna an ɗauke shi ne a tashar jirgin ƙasa. Idan mun lura da kyau za mu ga yadda wani Men in Black yake sarrafa wani mutum da ke tare da shi. Ga alama dai yanayi wa wannan mutum wani salo na azaba ne, bisa ga yadda mutumin ke murkususu da murɗaɗɗawa bayan ya faɗi a ƙasa. Jami'in ya tafi ya bar mutumin a cikin wannan hali, inda babu jimawa sai gashi ya dawo.
A daidai wannan lokaci wani abin mamaki ya faru, domin babu zato babu tsammani sai ga wani farin abu ya bayyana tare da rufe wannan mutum da ke murkusu a ƙasa. Labarinmu na biyar kuma shine, wannan labari kusan shine labari na farko a game da Men in Black. Idan ba mu manta ba, 6 ga watan Agustar shekarar 1945 ita ce rana ta farko da ɗan adam ya fara jefa makamin ƙare dangi, inda ƙasar Amurka ta jefa a birnin Hiroshima da Nagasaki, dukkansu a ƙasar Japan. Tun daga wannan lokaci hada-hadar ganin shi'uman jirage da ganin aliens suka yawaita. Bayan shekaru biyu, a watan Junin shekarar 1947, wani masunci mai suna Harold Dahl na tsaka da ɗaurin kalin kamun kifi a cikin kududdufin Sound Puget da ke Washington, ƙasar Amurka, inda daga bakin ruwa kuma ya bar ɗansa da karansa suna jiransa. Kwatsam sai ga wasu manyan shi'uman jirage guda 6 a sama. Tun ya shagala da tunanin abin da ke faruwa, zuwa wani lokaci sai ya ji daram kamar an yi harbi. Daga nan kuma sai ɗaya daga cikin jirgin su ya fara tangal-tangal, inda a ƙarshe tarwatse ya yiwo ƙasa. A cewar Mr. Harold, bayan ya fito a ɗimauce ya duba cikin jirgin amma bai ga alamun mutum ba, sai dai kaɗan daga cikin burbushin jirgin ya faɗo a kan karansa, inda ba jimawa karen ya mutu. Ya yi amfani da kyamararsa ya ɗau hotunan rugurgujejen jirgin, sa'annan kuma ya yi nasarar ɗaukar wani ɓangare na jirgin da tafi da shi gida. Washe gari kuwa na san kun san abin da zai faru. Sai ga Men in Black sun kawo masa ziyara ta musamman, inda suka kwace kyamararsa, suka kwace tarkacen ɓangaren jirgin da ya taho da shi, sannan suka yi masa babban jan kunne akan cewa kada ya kuskura ya faɗi komai a game da abin da ya gani. Aiko hakan aka yi, haka ya rufe bakinsa gum har na tsawon wasu gomomin shekaru, inda a ƙarshe bayan tsufansa yake ba mutane wannan labari na abin da ya faru. Wai, gaskiya ni ma fa na fara tsorata. Kada ban je wannan masu baƙaƙen kaya su kawo min ziyara. Wai, ya naji kamar ana ƙwanƙwasa ƙofa. Kamar kullum kuna tare da ni Junaidu Tanko. Ana tare.